Certo, Lia yaring ini mai hauri, mai hankali, kuma mai tarbiya. Ina ce mata na gode domin tsaya wanda ta yi, domin ba mu hakurin a inda aka aje aka aloke su, amma duk da haka ana kawo kawayenta. Amma ta ce ita ba za ta musulunta ba, ita krista ce ba za ta musulunta ba, haka suka bar ta can ita kadai. Babu abinda nake ce akan Lia, sai dai abinda yan jaridun yan abinda media suke fada muke karantawa. Amma dai mu kan ba mu taba tunda Lia ta tafi banda video da suka yi release nata, muka ganta muka ji muryanta ba, ba mu kara jin wani abu akan Lia ba. To ina ma Lia addu'a domin tsayawa wanda ta yi a cikin Kristi, ina mata godiya. Kuma ina yi addu'a domin Allah ya sa wa'annan su sake ta, kuma ina addu'a domin wa'anda suke rike da ita, Allah ya sa su tuba domin ba su san abin da suke yi ba. Za a yafe musu domin Allah ya ce mu zama masu yafewa, idan ba mu yafewa shi ma ba zai yafe mana ba. Eh, ina musu godiya domin kokarin addu'an da suke yi, domin dama ba in ba dun addu'oyinku ba da karfafawa wanda muke kuke mana ba, mai yiwuwar haka ma ba mu a duniya. Amma saboda karfafawa da kuke yi, addu'oyin da kuke yi, shi yasa muna samu live kadan. So muna gode muku domin addu'oyin da kuke yi, ku ci gaba da yin addu'a sai ranar da Lia ta